السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يوم وعد أبوكم أرزكي بركان كده زوا وانا تشانل تاو ميسونا ميلازي تيك كما يندى مكا كاومو كو فيديو جي عكن يندى ذا كو بوك دا ويب سايت ناكو فري يوم كما يندى مكا مكا الكوري ذا مكويا مكو يندى ذا كو يبوستين اوانا ويب سايت دم دو من سامن ترافيك يندى كاماتا تو إن شاء الله يو اوانا فيديو ذا مكو دالا دالا mununa muku yanda za ku yi ku yi posting a wannan website din da muka nuna muku yanda za ku bude jiya ga wanda basu samu sun kalla wannan video da muka yi ba za su iya duba channel din mu za su ga mun mai taki da yanda za ka koyi website darasi na daya sai su danna domin su kalla wannan video amma da Allah muna roƙon ku idan ba ku danna mana alamar subscribe ba kudan na mana alamar subscribe domin hakan zai samu ƙara samun ƙarfin gwiwa na gane cewa kuna jin daɗin abubuwan da muke saka muku mun gode mu shiga cikin bidiyon to kamar yanda muka muku alƙawari yanzu da farko za mu shiga Chrome kamar yanda kuke gani za mu shiga Chrome za mu zo nan wajen searching za mu rubuta blogger.com gashi nan ana wajen za mu shige shi blogger.com da zarar ya bude mana shafin nan za mu zo nan wajen shafin magana da yi na farkon nan za mu danna shi da zarar mun danna shi nan zai kawo mu nan wajen inda jiya da muka bude website din haka muka bar shi a daidai yanda fuskar nan yake zaka zo nan wajen inda aka sa dot guda uku zaka danna shi kamar haka zaka zo nan wajen inda aka rubuta new post cewa inda zaka danna kenan zaka yi sabon posting a wannan website din sai mu danna shi za mu dan jira shi to da zarar mun danna shi zai kawo mu nan wajen inda a nan sama suke tambayar mu mu ba mu a wannan posting din title to anan zamu zo mu zaba title din zamu sa misali darasin koyan website to da zarar mun danna wannan sai mu zo kasa inda ake so mu fara rubuta text namu da muke so ya appearing a wannan website din to dama already na riga na making text ina zan yi pasting nashi a nan wajen to kamar yanda kuke gani idan na yi pasting nashi a nan wajen na riga na sa link na video da nake so in sa a wajen bari in copy din shi za mu zaɓe shi daidai na ina so in cire link ɗin ne in goge shi coffee sai kuma in goge shi kamar yanda kuke gani idan kuka natsu ku karanta me na rubuta a wajen gashi nan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa da abokan arziki barkan ku da zuwa wannan shafi na Melazi Tech gashi nan dai har zuwa nan wajen inda na ce ku danna link ɗin nan domin kallon bidiyon inda na yi aro a ƙasa ya je ƙasa to idan ina so in ajiye link na wani bidiyo ko na wani abu haka a nan wajen zan zo nan wajen in ja shi kamar yanda kuke gani haka sai in danna wannan abun haka nan zan danna shi sau ɗaya haka to zai tambaye ni menene title ɗin wannan link ɗin da nake so in ajiye zan rubuta video sai in zo nan wajen sai in paste link pasting wato link ɗin sai in sa nan wajen sai in danna apply to kamar yanda kuke gani ya riga ya ajiye wannan link ɗin inda aka sa video ɗin nan shi ne link ana danna shi zai kai mutum har zuwa wannan shafi na wannan bidiyon sannan ina so in sa hoto a jikin wannan website ɗin a ƙasan bidiyon
zan zo nan wajen zan uploading hoto daga computer daga wayan da nake amfani da shi. Zan zo in choosing file din a nan wajen. Zan zo in zaɓi hoton da nake so in yi amfani da shi a wajen. Misali zan zaɓi wannan. Zai uploading. Da zarar ya upload zan danna select ɗin nan. Ga shi nan kamar yadda kuke gani hoto ya afiya a ƙasa. Bayan hoto ya fito a ƙasa, rubutun da na yi a nan wajen ina so su ƙara musu kauri, zan selecting ɗin su gaba ɗaya, zan danna select all. Da zarar na danna shi, sai in zo nan wajen inda aka danna A ɗin nan, sai in zaɓi color ɗin text ɗin da nake so. Zai zamanto rubutun text ɗin su zai canja. Yawwa kamar yadda kuke gani text ɗin rubutun ya canja. Inda za ka ga abun mun ƙara mishi armashi. Za mu zo nan wajen rubutun idan muna so ya zamanto text ɗin, mu zaɓi irin rubutun da muke so inda shi ma ɗin zai ƙara ma abun armashi. Misali za mu sa wannan. Kun ga rubutun ya canja yanzu ya ɗan yi warwar haka. To za mu zo nan wajen in muna son rubutun mu ƙara musu girma, za mu danna shi. Idan kuma muna son rubutun su zamanto ƙanana ne, za mu danna small ɗin nan. Inda yanzu rubutun kamar yadda kuke gani sun ɗan ƙara rage girma. A nan dai komai duk wani features a nan wajen idan kana so za ka gwada shi, sai ka gwada sa shi, za ka ga wane result zai ba ka a wajen. Wannan hanya ne na creating website mai sauƙi ba tare da ka kashe kuɗi, ka je kana yin HTML, CSS, wasu course-course da za ka yi ka haɗa wai irin professional website ba. Iya wannan zai ishe ka ka yi business naka, da ka siyar da abun da kake siyarwa, ko wani abu da kake so. Yanzu a misali cewa mun gama za mu danna wannan alamar ta orange ɗin nan, za mu danna shi zai ce this will publish the post to your blog, sai mu confirm. To kamar yadda kuke gani yanzu haka mun riga mun publish wannan post ɗin. Za mu zo nan wajen za mu ce www.mailazi-tech.blogspot.com, sai mu tura, sai mu ɗan jira zai buɗe mana website ɗin namu. To kamar yadda kuke gani nan ya kawo mu wannan website ɗin da muka creating na Mailazi Tech. Ga shi nan a nan wajen za ku ga wannan shi ne recently post da na yi a jiki, wanda shi na yi publishing. Yanzu zan danna hoton kamar haka. Ga shi nan ya kawo ni the same abun da na yi dai na yi a can ɗin. Ga shi nan ya kawo ni nan wajen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har zuwa dai inda muka tsaya. Yanzu ina danna wannan alamar ta video ɗin nan, wanda shi na ba ma title a matsayin link ɗina na bidiyon, na wannan bidiyon da muka yi na yadda za ka haɗa website ɗin. Ina danna yanzu bidiyo ɗin nan zai kawo ni YouTube, inda zan zo in kalli wannan bidiyon da muka haɗa, wanda ban da buƙatar shi yanzu haka. Mun gode, mun gode. Ina fatan wannan bidiyon da muka yi kun koyi darasi mai kyau ta haɗa ta yin posting a website naku wanda muka koya muku. Sannan a bidiyon mu na gaba insha Allahu za mu nuna muku yanda za ku yi customizing wannan website ɗin, ka gyara website ɗin, ka canja background da kake so. Duk wani abu da kake so dai na website ɗin za ka ƙara gyara shi yanda kake so, iya ra'ayinka yanda kake so za ka gyara shi. Don haka ku biyo mu a wannan channel ta Mailazi Tech. Idan ba a danna mana alamar subscribe ba, don Allah a danna mana alamar subscribe domin samun sababbin videos daga wannan channel tamu. Mun gode.